Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai albarka. Barka da zuwa wannan namu wannan mangwaro shi ne mangwaro dan aure. Ana yi masa aure shi akwai lokal aure. Wannan mangwaro da kuka karami amma gashin da da. Wannan mangwaro shi ake kira da akwai mangwaro lokal wanda za ka ga aimi amma ba ga ya yi musu sai in shi yake amma wannan mangwaro yana ga hankali yana iya wannan shi muke kira da mangwaro kuma wannan mangwaro kana da aure a kudu shi zaka yi magana domin samun kai ta ga wannan mangwaro dan aure wannan faransa ne wanda yake ana wannan shekara ya fara yi kenan za ga in yayi to a lokaci da ya fara yi baya irin ya da yawa za ga yayi mafacin yana zuba amma za ga dole yana yin zuwa uku zai dai da yawa amma in dai zaga na kan iya zuba ba kan shiga shi ya fara wannan already mutum yana da bukata zai iya mana magana domin samun nashi wannan mangwaro dan aure da kuke gani mangwaro dan aure ne ga baki ɗayan sa shekarar shi da sashi wannan gashi nan ya fara wannan shine fara wasa na farko a cikin wannan shekara yana yin sabi ne haka in kana da bukatar wani aure zaka iya mana magana ma'ana zaka iya mana magana domin samun wannan mangwaro dan aure